sauƙi kenan da za ka yi maganin nema bincike akan wayan naka. Yayin da ka ɓoye shi foldan da kai ajiye document ɗinka a ciki, baya ma kan wayan, ballantana ma ya gan shi har ya duba maka wani abinka a cikin wayan naka. Kana zuwa za ka ƙara ma wannan guri full stop. Hello master, welcome back. Assalamu alaikum warahmatullah. Ɗan uwa, barkamu da sake zuwa wannan sabon channel namu mai suna Jeman TV. Da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ina muku addu'a da fatan alkhairi. Kamar yadda kuka gani tun a title ɗin wannan bidiyo, za mu gwada muku wani hanya mafi sauƙi da za ku ɓoye wani folder ko kuma wani document ɗinku da kuke da shi akan waya, ta yadda ko da wani ya karɓi wayan naku ko kuma masu bincike a waya, masu kamar leƙen asiri kenan, duk yanda mutum zai yi bare ma ka wannan folder a cikin wayan ba, ballantana ma ya duba ma cikin wannan folder ɗin. To abu na farko dai muna sake tunasar da ku, idan wannan ita ce karanku na farko ku zuwan ku wannan channel namu mai suna Jeman TV, da ku danna mana like da subscribe. Yayin da ku danna subscribe akwai wata alama ta ƙararrawa da za ta fito, ku danna ta kusa da goal. Wannan shi dai sa duk lokacin da muka ajiye sabon bidiyo a YouTube su dinga muku alama. Kuma muna muku godiya bisa wannan liking ɗin bidiyoyin da kuke yi, muna gani kuma muna jin daɗi, kuma muna muku godiya. Allah ya saka da alkhairi. To bari mu je mu fara bidiyo. To alhamdulillah, yayin da idan ka zo kana so ka kulle wani application ɗinka ko kuma wani folder da kake da shi akan wayan naka wanda akwai document ɗinka a ciki, wanda kuma baka so mutane su dinga kallon wannan document naka, ko kuma wani idan ya karɓi wayan, masu shige-shige, wani ya shiga gallery, wani ya shiga file manager suna bincike a wayan mutane, to hanya mafi sauƙi da za ka yi wannan aiki, yanzu dai bari mu je cikin gallery mu ku ga misalin da za mu muku. Yanzu ga foldodi da yawa a cikin galerinmu da kuke gani. Yanzu misali ga wani folder mai suna download. To yanzu da mu yi aiki ne a kansa. Yanzu yayin da na shiga ciki, kun ga hotunan cikinsa. To bari in je in shiga kan file manager, sai in je in kulle shi, ya zama babu shi akan wayan ma, ballantana ma wani ya gan shi. To kana zuwa, yayin da idan ka zo ka shiga kan wayan naka, abu na farko kun gani ga wannan shi folder da na ce za mu yi aiki a kansa mai suna download. To muna shiga cikinsa, za ku gani hotunan da muka gani a wancan wajen dai shi ne a wannan ma. To abin da za ka yi na farko shi ne, za ka zo a shi folder naka, za ka matsa kansa. Yayin da idan ka matsa kansa, ga wani ɗigo guda uku a sama ya fito. To idan ka danna wajen, zai fito maka da waje kamar haka. Na farko nan wajen zai sama select all, nan kuma move to wani waje kenan da ka tura shi, nan kuma copy, nan kuma rename. To abin da za ka yi, da ka zo ka shiga wannan waje da aka rubuta rename ɗin nan. Idan ka shiga wajen rename ɗin nan, zai gwada maka ga sunan folder download. To abin da ake so na farko, za ka zo farko wajen D ɗin nan, bayan D ɗin sai ka sa full stop, sai ka danna full stop. Kana danna full stop, za ka danna OK. Kana danna OK, shi kenan magana ya ƙare. Za ku ga folder rename. To folder ma ba za ma gan shi akan wani ba gaba ɗaya, ya tafi kenan, ba za a gan shi ba. Kuma da yanzu za mu koma gallery, za ku gani ba wannan folder ɗin gashi nan. Za ku gani babu wannan folder na download ɗin nan. Kuma akan wayan namu ma da za mu koma, ba za mu ga wannan folder ba. To wannan shine dai hanya mafi sauƙi da za ka yi ka kulle folder ka da ka ajiye document ɗinka, misali ko hoto ko wasu bidiyoyinka ko kuma hotunanka na sirri da wanda ba so kake kowa ya gani ba. Kuma akwai mutane 'yan ƙaƙale suna karɓan wayan mutum sai su dinga shiga iren wayannan al'amura. To hanya mafi sauƙi da za ka kulle wannan application ɗin kenan, ko kuma folder, ta yin da ba wani wanda zai san ma folder ma yana wayan ma, ko yaya ko baya nan. To abin da za ka yi, yadda za ka yi ka dawo da shi, da ka zo wata wayan, yayin da idan ka shiga kan wayan naka, ma'ana kan memory ko kan phone memory, a wannan waje ɗigo guda ukun nan, kamar yadda kuke gani again dai a saman nan, gashi nan wannan waje uku, idan ka danna zai fito maka da hiding. To wayan namu
a wannan waje shi baya fitowa. To abin da zaka yi, ka dawo kan fiskan wayan naka kamar yadda kuke gani ga wannan guri, kamar da ka zo ka shiga a wajen memory kenan. To wannan waje yanka guda ukun nan zaka danna shi. Idan ka danna shi za ku ga settings. To idan kuka shiga settings din nan, kuna shiga settings zaka zo daga wannan wajen a rubuta show hidden file, sai ka bude shi. Ga wani mabudi a wannan waje alaman yana kulle kenan, to zaka bude shi. Kana bude shi zaka koma kan wayan naka, ma'ana kan phone memory ko kan memory card ɗinka da ka kulle wannan shi folder. To idan kuka lura ga folder namu ta dawo anan. To amma idan kuka lura za ku gansu abin sun zama kaman virus ga sunan da mugun yawa, ba ɗaya suke da sauran foldodin ba. Bari in yi ƙasa ku gani, za ku ga wannan ya sha bamban da wannan. Da ku ga shi wannan ɗin alama kaman virus ne dai, to shi ma folder namu a haka ya dawo. To abin da za ka yi, da ka dawo ka matsa kansa, gashi nan folder namu mai suna download. Idan ka zo ka matsa kansa, bari mu matse ku gani, yauwa sai ka sake taɓa wannan yanka guda ukun nan na sama, wa'innan yankan. Idan ka taɓa su zai sake fitowa da wannan rename ɗin, sai ka sake shiga rename ɗin. Ga rename ɗin nan anan, sai ka sake shiga rename ɗin. To yayin da idan ka zo sai ka zo ka cire shi wannan full stop ɗin da ka sa a bayan D ɗin nan, wanda shine ya zama na farkon abin da aka rubuta kenan. Idan ka cire shi sai ka sake danna OK. Kana danna OK shikenan za ku ga ya dawo kan wayan namu. Gashi nan idan kuka lura, gashi nan anan, gashi nan ya dawo. Da za mu shiga za ku ga hotunan mu. To wannan shine dai hanyar da za ka yi ka ɓoye duk wani folder da yake wayanka, wanda ka ajiye wani document ɗinka ba ka so wasu su gani, ko kuma masu ka ajiye waya su ɗauki waya suna bincike a cikin gallery ko file manager. Za ka ɓoye shi ba tare da wani ya sani ba. Kuma yayin da idan ka koma cikin gallerin ka za ka gan shi, wata wayan ba ta nunawa sai an yi reboot. Wata wayan kuma idan ka ɗan barta minti kaɗan za ta dawo ma da su. To yanzu kamar yadda wayan mu kuka gani, ita ma ba ta dawo da shi ba. Da yanzu dan yi reboot, ina yin reboot za ku ga shi folder download ɗin ya dawo, amma already a cikin file manager mu shi dama ya riga da ya dawo. To bari mu yi reboot don ku ga aikin yanda yake. Yauwa sai dai kuma bidiyon namu dai shiru, kasancewan wayan namu ita ma za ta mutu. To alhamdulillah, kamar yadda kuke gani gashi mun yi reboot ɗin wayan namu ta kawo. To za ka koma cikin file manager naka, ka je ka kulle wannan waje da ka yi hiding nasa, kamar yadda muka faɗa a farkon bidiyon kenan. Idan ka kulle shi za ka dawo ka shiga cikin galerin ka, sai ka kalla folder naka. To alhamdulillah kun gani ga folder namu gashi nan ya dawo. To wata wayan ma ba sai ka yi reboot ɗinta ba, take kana zuwa ka yi hiding ɗin wannan guri ka sake kullewa zai fito ma da folder ka. Wata wayan kuma tana ɗan jinkiri sai ka yi reboot ɗinta, sai sa namu ma muka yi reboot ɗinta. To wannan dai shine ƙarshen bidiyon. Idan wannan bidiyo ya burge ku, muna sake tunasar da ku da roƙon alfarma da ku danna mana like da subscribe. Ina kuma muku addu'a da fatan alkhairi. Anan kuma nake muku sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Hello, Master. Welcome back.